wannan shine abinda ake kira solar mobile power bank, wato abinda yake iya ajiye wuta wacce na iya cajin waya, kamar misali ga masu yin aski da kuma masu yin irin harkar downloading din nan da harkar cajin waya, to duka na su iya amfani da shi wannan abu. Kuma wannan abun yadda yake aiki, kamar yadda kuka gani nan 220 volt out, ma'ana nan yana fitar da wutan nefa ne wannan wurin kenan. Wannan switch din shine na kunna wutan nefa, wannan switch din shine na kunna bangaren DC. Yana da gurin da za a sa cajin solar panel, sannan yana da gurin da za a fitar da DC 24 volt, sannan yana da gurin da za a sa caji na nefa. Nan kuma za ka iya sa waya da ran USB ka yi cajin waya. To haka wannan abu yake aiki. Don haka kuma za ka iya jona masa fanka da TV kamar yadda mu jona yanzu, ku gani. Haka yanzu wannan dai shine wayar da muka sa a jiki na wannan extension din. Wannan kuma shine mukunnan AC din, haka mun kunna wannan size din na wannan inverter. Ga wannan TV ta kawo. A gefen fanka ta yi ƙarfi ne, wannan ita ce fanka da aka fara. Ta haka yana zuwa da fanka guda ɗaya da kuma fefan soda da zai yi caji, da kuma caji da ra'ayi da cajin nefa ita, da kuma wannan da ra'a TV nan da za ta yi aiki. Shi ne kuɗinsa, shi wannan naira 175,000.